Cele production. Yawa ina jalina na ce wai ina jalina gani nan barin Cele waƙin TikTok tun da na ji kira ai ta samu. Daka ki kai jalina an ce ka fito zanga-zanga ka ce ba ka zanga-zanga in ka kiji ai ba ka ki gani ba ana gudu. Yau sa muka haka da kai waƙin TikTok fita zanga-zanga ya kafa ta kafanka. Daka ki kai jalina da duk sati in ya zo to sai na kashe 80,000 yanzu ba ni da kotu 1,000. Ai ko fita zanga-zanga ya kama ka inda ba so kake yin wa ta kashe ka ba. Zanga-zanga ce ta lumana manuniya a yau ta nuna mu ba tashin hankali muka zo ba ana gudu. A mu zanga-zanga muka fito ta lumana babu faɗa babu kone-kone babu kwacen waya. Yawwa An kira ma ana mana shouting in kun so fa ku hau kan mountain mu dai ba za mu canja shiri ba na gudu. ai kuwa zanga-zanga no going back shautun ɗinku na banza da nawa ko kafan mu ta kai mu ko a mana ta katako da gidan yari duk gida ne.